Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato ne Malam Mustapha da aka sani kenan mutunan Maradi da jamhuriyar Nijar. Wato an yi a Maradi shekara ta 1958, 12 ga watan 12. Yau ina shekara 63. Alhamdulillah, na gode Allah. Allah sa su amfani mu mutane da su kusa. Akarmaka lawo, jawabinka da muke so mu ɗauka shine mun ji kana maganan abubuwa guda uku. To shine muke so mu ji menene kuma akan menene abubuwa uku. Wato abubuwa guda uku mutane ne wanda aka nuna sun kowane mutum wahala da ciwon su da kuma warkewar ciwon su. Mutum ne na farko sai Allah ya sa kai kana da arziki, sai Allah kawo ma kariya, sai ka ce kai baka yarda ba da ka kare, ka karɓo na wannan ka sai da wani filinka, ka sai da wani gidanka, ka rauci kudin surukinka da na abokinka, kai a dole zai ka tara kanka ba ka so mutane su ciya wato ka kare. To annan wahala ba ya karama bace. Mai bi mishi sai mutumin da Allah ba shi ɗana farin bai da shari'a, sai ce ko da duka da zagi da gudu cikin unguwa kuna guje-guje sai ka shirya da shi, ka bi hanyar ƙarfi kenan. Wannan ba zai yi ba. Sai mutum na uku, mutumin da Allah ba shi mata wadda ba ta ƙaunar shi ko ta rena shi, ta rena 'yan uwan shi, ta rena abokan shi, sai ce shi wannan matar duk da mutane ba su ƙaunarta bai jin daɗinta, ba zai rabu da ita ba. To wannan mutane aka neme ka je ka kawo wanda ya fala cikin duniya, in ka samu ɗaya daga cikinsu kawai dawo ka samu. To shi ne kenan. Menene warakan malam? To abinda a waraka lokacin da Allah ya sa kariya ta zo muka, wato ba ca za ka yi ta karamin gabo nan karan gabo nan dole sai ka tara kanka da kanka. A'a, ɗan abin da ya ma saura sai ka duba abinci ka sayi ga iyalinka, shikenan sai ka aje gida, sai ka daina zuwa ma kasuwa kai zaman ka. Mutane su ta tambaya wani ya kasuwa ba ka shigo, ka ce to kasuwar nan gaskiya yana dan huta sai na kwana biyu. Lokacin da waraka ta zo maka insha Allah daga cikin abokanka sai ka ji wani ya ce to wani in haraka ce ababu ka zo ga abu kaza ka kula da shi, ko mi kankanta shi kakkare na, to lokacin waraka ya zo. A lokacin ya haiwan can sai da kake ta yi ba za ka tashi dan shi ba, amma wannan dan abin da ya baka yace ka zo ka kula da shi, to lokacin waraka zo insha Allah. Sai ka zo kana da abincin ka gida hankali kwance, baka da basu kan mutane, baka da sallama, to ka karbi wannan dan abin da ya zo ma da shi, to insha Allah an ka kula shi daga nan lokacin ka je tashin ka yazo ka ji ciwo da farko ya warke. Sai na biyu mala, na biyu lokacin da Allah ya baka yaro wato bai jin magana wanda yake mai tsari, sai ka ce da ƙarfi da gudu da waye kamar da ni bayani da ba, to abinda an magane shi sai ka dawo ka ba Allah, sai addu'a, sai nasiha. Yanzu wani in ka diba wani sa'an ka ne, amma ka riba halin da yake ciki ya zan mutumin kirki. Kai yanzu haka kake son ka ga kanka saboda Allah, yanzu yaushe za ka taimaka mana, haka taimaka mu al'umma, haka yi waye. To in kuma kaga haka ya hima, to mu dai Allah ya sauke maka ci, Allah ya shirya da kai, Allah ya sa ka gane wannan kudin, ka gane kana cikin kudin. To wannan sai ga ya hoshe da ku da ya tashi koma gefe, sai ka ga duk wani abu aka kibe su, ya ce wallahi babu ko ya hilu, sai zo ce da Allah ku yi gafara, insha Allah wannan abu za a gyara shi, ka ji maganin shi. Sai na uku mace wannan wadda ba ta kaunar ka, ba ta kaunar ɗan uwanka, da radda ka sake ta shikenan duk wanda yake nema ya baka jariri, ina ganin wannan mata ta haƙarin ka daga ya baka ita za ta wace abu, dan nan sai mutane su dawo da sai su rungume ka, ai wani ya rabu wannan, a to barkanka alhamdulillah, a zuwa ne ana iya gama kaya da shi, ya zama mutumin kirki. To wannan shine magani, rabuwa da ita ɗayan magani insha Allah.